To fa wannan mashin ne fa da kuka sani, mashin dai normal wanda kuka sani wanda ake hawa. To amma shi suna zuwa masa da wani salo. Sai a samu a yi masa rumfa da wajen zama yadda zai ci mutane da yawa. Yanzu ka ga na kowane gefe ya ɗauki mutum huɗu. A takaice ya kai mutum takwas har da direba. Wani zubin kuma yana ɗaukan mutum 10. Suna amfani da wannan mashin ne a yankunan ƙauyukansu na wajejen Nepal, irin ɓangaren Japan, irin ɓangaren China, irin Nepal, irin can dai wuraren gefe-gefen na wanda suke da ɗan ƙarancin ababen hawa ko kuma in ce suke da ɗan ƙarancin abin hannu. To yanzu ka ga dai wannan mashin gashi nan, da haka za ka ga ana hawansa. Yadda aka gashi nan yanzu yana cikin tafiya ya zo nan, to ina ji ko mashin ɗin ne ɗan samu matsala. Gashi nan za su tsaya da kanka yanzu za ka iya ƙirga mutanen da suka sauko daga kan wannan mashin. Ka duba ka gani rumfa ce ake bugawa a yi masa walda, a yi masa hikima yadda zai ci mutane da yawa. Ka ga ko a nan ka samu wannan ai za